ni nake magana da yawun mabiya alkur'ani na Najeriya kaf, ni ne wakilinsu, ni suka zaɓa. To shi yasa nake gaya muku ku ji daga bakinmu, mu ba mu yarda hadisan daga annabi suke ba. Ku daina cewa muna karyata hadisan annabi. In ɗan izala ya ce muna karyata hadisan annabi ko ba mu yarda da annabi ba, to ba za mu yi baƙin ciki ba, ba za mu yarda ba. Saboda me? Saboda shi maƙaryaci ne, ma'a'inci ne, mai sharri ne. Dan ka cire ƙarya da yaudara da sharri da ƙage a izala ba abin da ya rage, dole a samu ɗan ɗariƙa da wa'annan abu, ɗan izala da wa'annan abubuwa. To wanda yasa ɗan izala ce ban yarda da hadisi ba, ba zai dame mu ba. In ɗan izala ce muna ƙaryata annabi ba zai dame mu ba. Amma mu da muka yarda ku adalai ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In izala muna gaya muku in ja'akum fasiqun binaba'in to fatabayyanu. In waɗannan fasukan mutanen banzan 'yan iska maƙiya manzon Allah wanda suke faɗa da iyayensu wanda suke kashe mutane 'yan Boko Haram, in suka ce mun ƙaryata annabi ko ba mu yarda da annabi ba, to fasukai ne. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani shine ku 'yan ɗariƙa. In ja'akum fasiqun binaba'in, in fasukai suka zo muku da labari, bata bayyanu, bata sabbatu, ku yi bincike ku tabbatar. To gashi daga bakin mu ban yarda hadisan daga annabi suke ba. Wallahi inda mun yarda hadisan nan daga annabi ne, wallahi ba za mu ƙaryata su ba. Wallahi ba za mu ƙaryata su ba. Wallahi ba za mu ƙaryata su ba. Wallahi za mu karɓe su. Wallahi za mu karɓe su. Wallahi za mu karɓe su. Wallahi za mu yi aiki da su. Wallahi za mu yi aiki da su. Wallahi za mu yi aiki da su. Amma ku yi ƙoƙari ku fahimtar da mu waɗannan littattafan da hadisan nan daga annabi ne. Ku gani za mu karɓa ko ba za mu karɓa ba 'yan ɗariƙa. To wannan ya sa muka ja hankalinku. Dan hatta irin wannan magana da ne muku ba ita zan yi wa 'yan izala nan gaba ba. Ku yayanmu ne, ku yayyunmu ne, ku malamanmu ne, ku kun yarda da musuluncinmu kamar yadda muka yarda da musuluncinku. Kuma mu mun yarda abin da ya raba mu da ku wani abu kuka fahimta daban, mu ma ga abin da muka fahimta, abin da ya raba mu da ku kenan. Irin awan da kuka ƙaryata hadisan annabi in muka faɗa ka ba za ku yarda ba, sai mu ce ku kun ƙaryata wa'annan littattafan da aka ce daga annabi ne ko wa'annan hadisan da aka kawo ƙarƙashin mai ƙarƙashin wasu ayoyi, to mu ma ƙarƙashin irin wannan ayoyin muka ƙaryata wa'annan littattafan muka ce ba daga annabi suke ba. Wannan shine a taƙaice 'yan ɗariƙa abin da nake son faɗa a kanku. Kuma ku iyayenmu ne, muna faɗe muna girmama ku kuma muna mutunta ku. Dan Allah ku yi ƙoƙari ku riƙe wannan mutuncin da muke muku da girmama ku da ƙimanta ku da muke. Har abada mu masoyanku ne, har abada za mu kasance masoyanku, har abada in izala ba masoyanku ba ne, har abada ba za su zamto masoyanku ba. Wannan shine magana gaskiya da nake so gaya muku. Especially na ji ɗaya daga ciki Malam Junaidu ya ƙara yin magana. Kuma